Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu yau, inda za mu karkata akalar shirinmu da tarihin wani shahararren mawaƙi a ƙasar Hausa, wanda ya yi fice ba ma a ƙasar Hausa kawai ba har da ƙasashen waje. Akan wannan ficen nashi ne ma har ya samu digirin girmamawa, wanda ya samu aka bashi daktan mawaƙa, wato Alhaji Dakta Mamman Shata Katsina. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji yadda za mu kawo muku wannan tarihi na wannan shahararren mawaƙi da sannu-sannu daga haihuwarsa har zuwa girmansa, da lokacin da ya fara harkar waƙoƙi da abubuwan da suka jawo hankalinsa har ya ɗugunduma cikin harkokin waƙa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Don haka sai ku gyara zama domin ku ji yadda wannan tarihi na wannan shahararren mawaƙi zai kasance. Shi dai Dakta Alhaji Mamman Shata Katsina ba ɓoyayyen mutum ba ne, wanda insha Allahu duk wanda yake a cikin ƙasar Hausa, yaro ne babba, tsoho da sauransu, duk sun san wanda ake kira Dakta Mamman Shata Katsina. Ko da ba su ji waƙarsa ba ko kuma suka gan shi, sukan ji jama'a suna labarinsa, ko kuma a gidajen rediyo ko a gidajen talabiji, ko kuma ga waɗansu ɗalibai masu koyon nazarin waƙa suna iya jin labarin Dakta Mamman Shata Katsina. Ba abu bane mai sauƙi ba a ce ga tabbataccen ranar da aka haifi Alhaji Dakta Mamman Shata, don a da ba a cika rubuta ranakun haihuwar 'ya'ya a ƙasar Hausa ba. A wannan lokaci an fi yin kwatance da lokacin da aka haifi 'ya'ya da wani abu da ya faru. Abin da aka tabbatar da shi ne an haifi Alhaji Dakta Mamman Shata a zamanin Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, kuma ya yi wayo a zamaninsa. An kuma haifi Alhaji Dakta Mamman Shata ne zamanin Sarkin Musawa Yero. To kenan a wancan lokacin ba a rubutawa kamar yadda ake yanzu, a rubuta a samu takarda ko kuma wani kundi ko wani littafi a rubuta yau an haifi yaro kaza rana kaza ga watan kaza. A wancan lokacin ba a yin wannan, sai dai a danganta shi da wani abu da ya faru, ko kuma lokacin zafi ko lokacin sanyi ko lokacin sallah ƙarama ko lokacin sallah babba ko lokacin damina da sauransu. Akan yi amfani da waɗannan lokuta sai a ƙiyasce adadin shekarun da aka haifi yaro. To shi Alhaji Dakta Mamman Shata an ƙiyasta ne a lokacin Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, lokacin aka ƙiyasta lokacin da aka haife shi. Duk da wannan kai kawo da ake yi dangane da rana da shekarar da aka haifi Alhaji Dakta Mamman Shata Katsina a unguwar Sanyinawa a cikin garin Musawa a ƙasar Katsina, a wajen shekarar mutuwar shanu. Sunan mahaifinsa Alhaji Ibrahim Yaro, sunan mahaifiyarsa Lariya, mahaifiyarsa Bafulatanar Borno, wato irin Fulanin nan ne da suka yi hijira zuwa ƙasar Hausa daga ƙasar Borno. Gab da bayan jihadin Mujaddadi Shehu Usman Ɗanfodio, an haife ta a garin Tofa a yankin ƙaramar hukumar Tofa ta jihar Kano. Kafin Lariya ta auri Ibrahim Yaro, wato mahaifin Alhaji Dakta Mamman Shata, sai da ta auri wani mutum mai suna Musa har ta haifi ɗa mai suna Ali da wannan mijin nata, wato Musa. Kakanninsa da iyayensa suna yin sana'ar noma ne da harbi. Babansa manomi ne kuma yana kiwo da harbi. Ibrahim Yaro, mahaifin Alhaji Dakta Mamman Shata, ya ci gaba da bin gadon gidansu na noma da harbi, amma dukkansu asalinsu Fulani ne gaba da baya. Duk da haka Alhaji Dakta Mamman Shata baya jin Fulatanci saboda
tashinsa a cikin gari. Sai kuma ƙurciyarsa. Alhaji Dr. Mamman Shata bai tashi a cikin halin rashi ba, wato bai tashi cikin rashi kamar misali a ce mahaifansa talakawa ne ko kuma irin waɗannan ne gajiyayyu waɗanda ba su da abin hannunsu. To shi Alhaji Dr. Mamman Shata bai tashi cikin irin wannan rashi ba. Gwargwado ya tashi cikin rufin asirin Allah, babu abin da yake rasawa a wannan gidan nasu. Domin shi ɗan gata ne, iyayensa na da ɗan hannu da shuni irin na zamaninsu. Don haka babu mamaki jin cewa bai zama mujiya cikin tsara ba. Tun yana yaro ya tashi tsakanin abokai suna ƙirinniya tare. Haka kuma ya tashi da halin kawaici irin na mahaifinsa. Bayan haka yana da farin jini a cikin yara. Ba waƙa ce ta sa shi farin jini da abinsa ya tashi. Da murya mai zaƙi da fasaha a wurin 'yan waƙe-waƙensu na yara. Sai kuma iliminsa. A wajen shekara ta 1928, lokacin da Alhaji Dr. Mamman Shata ya cika shekara 5 da haihuwa, sai aka sanya shi a makarantar allo dan a cikin Musawa domin ya koyi karatun share fage a ilimin addinin Musulunci kamar dai yadda 'ya'yan Hausawa da Fulani ke yi tun suna ƙanana. Wannan karatu bai sami karɓuwa a wurin Mamman Shata ba domin abin ya ƙi yiwuwa. Wani shahararren ɗan siyasa ya faɗa a wata hira da suka yi da wasu masu gudanar da bincike akan rayuwar Mamman Shata cewa idan an hura wuta da dare sai Mamman Shata ya koma daga baya ya ta yin nasa karatun. Ba wanda ya san abin da yake faɗi, ko da an matsa a kusa da shi, ba abin da za ka ji balle ka fahimta. Kuma wani lokacin ana karatu sai waƙe-waƙensa yake yi. Ibrahim Sheme, shekara ta 2006, wato a cikin wani rubutu na Ibrahim Sheme wanda ya rubuta a shekarar 2006. Sai sana'arsa. A wajen shekara ta 1932, bayan sana'ar da ya gada ga iyayensa ta noma da harbi da kiwo, sai ya fara tallace-tallacen kayan masarufi. Babbar sana'ar da aka fi sanin sa da ita ce tallar goro. Kafin ya soma wannan sana'ar sai da ya fara da tallar alewa. A duk lokacin da ya je talla a dandali ko kasuwa sai ya rinƙa ciko hannu da goro yana ba duk wanda ya zo saye, maimakon ya ba mutum na daidai kuɗin da ya bayar ba tare da ya ƙidaya ba. Wannan shatu goro da yake yi ga masu saye ba tare da ƙidayawa ba shine asalin sunansa na Shata, wato daga shatu goro ne ya sami laƙabin Shata. Yadda ya koyi kiɗa da waƙa. Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina ya koyi kiɗa ne a dalilin wata gasa da ake shiryawa ta waƙe-waƙe da raye-raye da kaɗe-kaɗe. A wannan gasa da aka shirya wasanni iri-iri. Duk lokacin da aka shirya gasar kiɗa da waƙa, Mamman Shata ne ke zama zakaran gasar. Saboda haka sai ya zama sarkin waƙa na musamman a wannan lokaci, kuma a gidansu ake sauke zabiya, wato sarauniyar waƙa ta ɓangaren mata. Wata rana a fagen wasa, Alhaji Dr. Mamman Shata da baƙuwarsa Zabaya za su riƙa takara, amma wannan ba zai taɓa alaƙar su ta mutunci ba. Ana rera wannan waƙa ce a lokacin da aka zo wasan kwaikwayo a tsakanin samari da 'yan mata. Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina yakan yi waƙa
yakan yi waƙa ne domin sha'awa da nishaɗi da annashawa, ko mutane sun ba shi kuɗi baya karɓa, amma da tafiya ta tafiya sai ya kasance yana karɓar kuɗi da wasu kyaututtuka. Yana akan haka sai waƙa ta ɗore gare shi, ta zama sana'arsa har ya riƙa yawace-yawace a kanta. To jama'a, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Insha Allahu a nan za mu tsaya da kawo muku wannan tarihi na shahararren mawaƙin Hausa wato Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina. Amma insha Allahu za mu kawo muku ci gaban wannan tarihi har zuwa ƙarshensa insha Allahu zuwa wani sati. Don haka wanda yake yanzu ne farkon shigowa a wannan YouTube namu, ya danna mana subscribing, ya danna mana alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo zai gani ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.